Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na After Effects tutorial da muke da harshen Hausa. Kamar yadda kuka sani dai shine yau abin da za mu duba shine yadda za ka raba kanka gida biyu kamar yadda kake gani a cikin wannan bidiyon nawa. Shi yasa na ce bari maimaita shi da Hausa kamar yadda nake. Sai kuma yadda za ka ɗauki bidiyon shine yadda na yi shi haka. Sunana Saminu Suleiman daga nan Algaita Media. Yawwa, yanzu muna kan After Effects. Yawwa, ka jawo bidiyon ka zuwa nan ka ɗora shi, zai baka new composition kenan. Daga nan sai ka danna Ctrl D kamar sau biyu haka. Layer ka za ta zama sau uku, za ta zama guda uku. Yawwa, za ka iya canja musu suna, ka canja musu kala, duka wannan ba problem ba ne. Yawwa, bayan ka canja suna ka canja kala, sai ka tura wannan abin na kan timeline ɗinka, ka tura shi zuwa kamar irin dai yayin da kake buƙatar acting ɗinka. Amma nawa dai ya kasance minute ɗina shine na seta shi akan 34 second. Yawa, iya nan nake buƙatar shine ƙarshen acting ɗin jarumi na farko. To daga nan sai ka yi gaba, sai ka danna Ctrl Shift D ko ka je edit, ka shiga split layer kamar yadda ka gana yi. Yawa, kaga duk abu ɗaya kai na akan layer guda biyu, sai ka goge layer ɗinka ta farko gaba ɗaya. Wannan sai ka ɗauki iya inda kake so, ka cire gurin hoton da baka da buƙatar shi. Sai ka duba inda jarumin ya taso ya zagaya zuwa, yawa, sai ka janwo shi ma ƙasan wannan, sai ka rage opacity ɗinsa. Saboda haka zai baka dama za ka riƙa ganin ragowar bidiyon na wancan kasita inda kake so kai acting ɗinka. Yes. To idan ka seta shi dai inda kake buƙatar shi, ka gama sassetawa, ka kai shi inda sun zama su biyu kamar suna magana a guri ɗaya. Sai ka kashe background ɗinka saboda zai baka dama ka riƙa ganin ragowar. Sai ka sa max ka yanka shi haka. Idan ka je max ka ɗauko max ka yanka shi kamar yadda ka ga yana yi carefully. Yawwa, daga nan abin da za ka yi, sai ka je ka danna sai ka buɗe max pizza, sai ka rage pizzaran ɗin shi, shine zai nuna alamun ba yanka hoton ba.
sai ka rufe shi, sai ka kunna background ɗinka. Kaga ya nuna maka ba wani alamiyanka a wurin, ka rufe shi ka sake kunna za ka gani. Yauwa daga nan to yanzu muna buƙatar ya ajiye yauwa wannan wayar. To kaga akwai wani problem anan, kaga hannun ya shiga max. Wannan yankan da muka yi za mu motsa shi, sai ka danna wancan preview ɗinka a hankali har sai sanda hannun ya zo kamar zai shiga ciki. Yawa kaga in ka taɓa kaga ya shiga, sai ka buɗe max path, sai ka keyframe, sai ka tura shi gaba har zuwa inda ya ajiye wayar. Yawwa kaga ya zauna akan kujerar, ga kuma ɗayan ya zo. Ka je kan tools, sai ka taɓa paint mouse ɗinka wancan, tunda yanzu bayan ka za a bai, sai ka highlighting, ka ja shi, ka danne dama ko hagu, sai ka ja shi, sai ka ɗan tura mouse ɗin taka gaba a hankali har zuwa inda zai ajiye. Yawa to kaga komai yayi kenan.